A gaskiya ni mai sa'a ne, zan fada ne da babban murya domin samun mace tamkar ki abu ne mara yiwuwa. Irin kulawa da soyayyar da kike ban ya sa na mance da kowane ne ni. Shigowar ki rayuwata kin saka ni farin ciki, sannan kika kore damuwa. A yanzu haka jina nake kamar wani sarki, na tabbata da kudi bare iya samun farin ciki da kika ban ba. Murja wallahi ban san da me zan saka miki ba. Murja ina son ki Murja. Murja da ke na shirya rayuwata. Idan baki samu ba ni ma zan bata. Murja baran iya ci gaba da ansa sunana Anas ba idan har na bari kika san wata kalma damuwa. I love you Ammata. Ina son ki my now and forever. Murja kin girmi kalmar so a gare ni. Hallau dai ban samu wata kalma da zan yi amfani da ita domin bayyanar miki da soyayyata ba. Kamar dai kullum kalamai guda biyun nan nake da. Ina son ki, ina fatan za ki fahimta. Na gode da saurarawa da kika yi. Daga naki wanda baki da tamkar shi. Bye.